ilaihi raji'un. Me yasa? Amma menene? Ya ce mun ni na dauki kudin ki. Na Allah ki. Zafin ciwo ne Mero, wallahi zafin ciwo ne, sambatu ne. Sannu sambatu da dillaliya. Na ilaihi raji'un. Sannu cikin ne. Mero. Ba zafin ciwo bane. Me kika sha ne? Ya kannan jamin daɗi. Ɗayan baki labari. Kin gansu nan? Dama ba na faɗa miki bakwansu nake ba sai na sato su. Wannan kina ganin ba su yi yawa ba kuwa? Ke fa daɗi na da ke sha ce ban san yaushe zaki waye ba wallahi. 5,000 ɗin ne suka yawa? Banda ke kin. Ki da hankali wallahi. To amma kina ganin umma ba za ta gane ke kika ibi kuɗin nan ba? Kash, kin ji matsala ta da ke. Kin bin da abinki. Sha irin kiya za a kice umma na za su ce zan ɗauki wannan kuɗin. Ai tana duba ba ta gansu ba. Cewa za ta yi wannan matsiyaciyar yarinyar ce ta ɗauka. Ni kuma in je can ina cilin ɗina da kuɗin nan maki da 'yan birni. Gaskiya wannan 'yar baba dai ta zama 'yar bola wallahi. Yar tsiyara kice, da Allah malama mu je yau akwai cele ta 'yan birni. Ina faɗa mai. Ni na ɗauka kuɗin. Ba tare na je na fakirin ta na ɗauka. Na tafi gurin kawa talantana. Yanzu haka kuɗin suna da cikin wannan makaranta na. Ai wannan ne rajul. Mero, na shiga uku ta mutu la ilaha illallah. Mero, samo ruwa dillahi, ai sauri. Ki da ruwa a buta gari ciya nan. Mero. Dan Allah ki farfado ki mutu ki banni da wazan rayi Mero inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mero la ilaha illallah. Haba dillali ana kika je tun da kike karuwa kin je kin zauna ba saboda Allah da Wurin boka na je an so magani. ya ce ta mutu ne? A'a bata mutu. To ya za a yi masa? Ya ce a shafa mata maganin a fuskar ta tashi. To shafa mata ai sauri. Amma fa da sharadi. To a shafa sai a faɗi sharaɗin. Bismillah. Dan Allah ki farfaɗo kake mata ki banni ni kada ya garin nan. Sharaɗin. Za ta farfaɗo. Boka ya ce sharadin lokacin da take ɗaukan kuɗin akwai wanda ya ganta. In ta tashi za mu tambaye ta mu ji waye ne ya ganta a lokacin. Kuma wannan wanda ya ganta sai ta sha rago ruwan wankansa. Tukunna asirin za ta karya a jikinta. Kin ga har yanzu ba ta motsa ba fa. Za ta tashi ki kwantar da hankalinki mana. Boka ya ce za ta tashi. Yawa. Alhamdulillah. Kin ga na ga miki. farfado. Na ga miki za ta tashi. Sannu Mero. Sannu. Me ya faru? Bacci kika kawai Mero ba wanda ya faru sannu. A'a Ladiji faɗa mata gaskiya. Wani bacci kuma. Ke ba ni hankalinki nan.
Ni ce nan da mahaifiyarki muka je wurin boka. Aka kulle wanda ya sace mata kuɗi ciki. Aka yi rashin sa'a cikin ki ya kulle. Alamu ya sun nuna cewa ke ce barauniyar. Haba dillaliya. Dai dan gyara dai ki dan ce dai dan ga kuɗi dai ta dan tsinta. Amma ba ke ce barauniya ba. Hai barawo ba daɗi. Me ki gaya mana gaskiya? Lokacin da kike ɗaukan kuɗin na akwai wanda ya ganki. Kuma boka ya ce sai kin sha ragowar ruwan wankan wannan wanda ya ganki to za ki samu sauki. Wannan asirin zai kare ki. Faɗa mana gaskiya wa ya ganki a lokacin? Ya ganki ne ru faɗa mana ko? Kai? Uban me ne kika tsaya kina kallo munafuka to kuɗi ne na sato kuɗin uwata ko kuɗin uwarki ne kika tsaya kina kallo na tsohuwar munafuka? Kika tsaya kina kallo ga su. To, zo ki kama abin da yake gabanki. Kin ga idan kika kuskura kika faɗa ma umma cewa ni na ɗauki kuɗin nan? Wallahi azim jaki kin san jaki sai ya fi ki jin daɗi dukan jaki zan maki a cikin gidan nan. Mai raki sani babu mutum mai mutuwar zuciya face mutum mai taɓa kayan wani. Ubangiji ba zai taɓa gafarta wanda ya saci kayan wani ba face wanda aka yi wa satan ya yafe masa. Lalle Ubangiji ya tanadi azaba mai raɗaɗi ga barayin fili da na ɓoye, ma'ana masu yin satar su ga sauran mutanen gari da kuma masu yi a gwamnatance. Kuma babu satar wulaƙanci da raini face mutumin ya taɓa kayan ma'aikata. Ke dalla malama dakata, ke har kin isa ki zauna ki ce zaki mun wa'azi? To ai islamiyan nan ne ni ma ina zuwan ta. Gwara ni ma ina zuwa ke kuma fa ai ba inda kike zuwa kike tsina nuna babu abin da ban sani ba. Zaki zauna kamar ke munafuka kina mun wani wa'azi. Wallahi azim kika kuskura kika faɗa ma mama cewa ni na ɗauki wannan kuɗin wallahi sai na yanka ki. Babu ce ta. Ke ba wace ta ganki? To ai kin warke bari in je in dauko. Ta ku ɗebo ruwa. Ta kwana gidan sauki. Je ki kirawo ta. sanadi na rashin uwa da uba ya saka ni a wanga hali. Dangina, wayo dangina, Allah ka cire ni a damuwar da nake ciki don ka san dalili. Gabana kowane ɗa yakan ci ya sha sai ya yi saura a bani. Makaranta ni ko wanki za a bani. A gidanmu ba zan ci na sha bani in riba ba bare na yi walwala ma. Dangina, wayo dangina. Sauri. Ki taho mana. Ke, kawo. Ki kawo dan ki sauri ne. Mu je mana, mu je. Je mana, ki mu je. Ke ki mu je ka ce. Mu je. Kin samu ta? Taho. Gashi maza, je ki wanka kake sa kuma soso da sabulu. Maza ki take fito. Ka mun ragowa, ki rage ki ka mun ragowa. Maza je ki mana.
sauri. Ki cuccuɗa sosai saura ki min ojoro. Ki wankewa sosai. Yana ji shiru ne. Ki cuccuɗa jikinki sosai ba ojoro za ki min ba fa. Leƙe ta ki gani kar ta kwarar da ruwan a ƙasa. Ki fito haka mana. Magani. Kin yi kan kuwa? Magani ki ko kin mun munafiki. Maganan ba magana. Na fukar Allah. Yawwa Allah ya ce mace. Ai ka ce sai. Ta da yi wankan ko? Na ga jikinta da lema. Yawwa to kawo wannan. Bara zubar da. Yawwa. Gaskiya umma ni fa gaskiya ba zan sha ruwan wankan kazamiyar wannan yarinya ne za ku kawo min in sha. Ke ba ke son kirayu ne? Kina jin fa wannan fa shine makarin ciwon naki fa ba haka bane. Ki sha da Allah sha. Ya hakuri kar. Sha da Allah da Annabi habba. Hakuri zaki kar baki sha. Ki hakuri ki sha. Yau. Kar baki sha shine fa maganin. Yawa sha. Kaɗan zaki sha. Ana so ne kawai ya ɗan wuce cikin ki. Sha kaɗan. Biki sha ba ngongongongo. Biki sha ba sha. Haba so ki mutu ki banni. Ba za ki amai ba. Da Allah kake ki hadiye dan Allah karki amai haba. Kina so ki mutu ki banni ne? Da wa zan zauna? Haba yau. Sha. Yawwa. Ki zubar. Haka sha da Allah. Hadiye magani kuma ai haka yake. Ke rayuwar ki muke so Ai shine. Hadiye. Ke kuma munafika illa kin gare ko mutane take munafika ƴaƴan. Wuce za ki wuce. Me kika tsaya kallo? Ya munafika bakar kadara bakar. Ke kika jefa ma wannan bala'in wa. Ke kika jefa. Ke ce silar wannan abin ayi. Ƙawata, al'amarin nan ya bani mamaki. Yanda Umma ta azalzale ni sai na je na yi wanka kuma na rage ragowar ruwan wankan an ba mai rata sha. Ashe wai makarin asirin satin da ta mata ne. Ke dan Allah, ki ce an ga kuɗin. Wallahi Allah kuwa. Ni fa dama ma na ga lokacin da ta saci kuɗin domin na ganta da idanuna. Ki ma dai da matsala ki amma da kin ganta da idanunki ki kasa ki magana? Ke ba kin san halin bawa. Laridi ko da ce na faɗa za ta bai da kan cewa ita sata ba kawai dai abu ɗaya ne da shi duk mai gaskiya ba ta faɗuwa ƙasa. Gaskiya na ce ki murna. Murnar gaske ma kuwa domin sai yanzu zuciyata ta fari. Wato ragowar ruwan kanki ta sha. Ai kuwa dai. Wai dan Allah da gaske ne ruwan kazamar yarinyar nan kika sha? Ke dai ki dariya ki san ranki kawai. Kin ga kawata ba ke nake yi wa dariya ba. To idan ba dariya kike min ba, kenan kin haukace ba? Ni lamarin da yake ban dariya. Idan na tuna kwacewar ranar satar taki ya zo ki da kazanta. Dan Allah ki daina tuna min lantana. Wallahi ji nake kaman amayar da kayan ciki na. Ni wai kin ma san menene yake damuna? Ba fa shan ruwan bane yake damuna. A ce ruwan wankan kazamiyar wannan yarinyar shine zan sha. Kai. Kin ga da kin yi hakuri ma zai zubo. Dan ko kayan cikin ki zaki fito da shi, aikin gama ya riga ya gama. Ke ni fa wallahi zuwa yanzu na ƙara tsanar yarinyar na a cikin zuciyana kuma wallahi sai ta bar gidanmu. Kamar yaya? Korar ta zan sa yi. Kora kuma? Daga kin sha ragowar ruwan wankanta? Ai na ga magani ne domin ba dan shi ba da yanzu kin sheka.
Kin ga lantana? Ba na son wannan iskancin naki. Tufa nake mai sha ragowar ruwan wanka. Wai kai ki dai kuwa? Wallahi babu abin da zai hana ni kashe ka a yau. Saboda na bi duk wani hanya akan ka sake ni kaki. Wai kanki dai kuwa Saude? Wai kanki dai kuwa? Wuka dauki a hannunki kina barazanar zaki kashe ni? Ba barazana nake ba. Na zo in tabbatar maka ne yau babu abin da ya rage min face na ji sautin karan mutuwarka. Wai rashin tausayin naki har ya kai ki dauki wuka ki kashe mutum kamar mijinki? Wallahi ban taba jin ko kyankyaso zan iya kashewa ba, amma kai ka kai ni bango, ka sa da tausayi da imani duk sun fita a cikin zuciyata. To wallahi yau kam babu abin da zai hana ni kashe ka. Dan Allah ki haƙuri, zan sake ki. Daga baya kenan, ai aikin gama ya gama. Ina manoma, ina kuma masu buƙatar injinan samar da wutar lantarki wato generator manya da matsakaita da kuma ƙanana. Tunda dai tabbas a wurin gudanar da ayyukanku na yau da kullum, musamman harkokin noma da kuma sauran mu'amala ta inji ko samar da wutar lantarki. Kuna buƙatar aminci, ƙarko, juriya da nagarta, uwa uba kuna buƙatar sauki. Shahararren kamfanin nan da ya ƙware wajen kawo muku nau'i kuma kala-kalan injina na zamani masu sauki wanda kuka daɗe kuna alfahari da su, wanda a wurinsa ne kuka ƙara tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna ƙara gabatar muku da ADY Multi-Trade Enterprises, mallakin Alhaji Adamu Dauda Yahya. Tabbas ADY Multi-Trade Enterprises ya shahara ya tumbatsa wajen kawo muku injinan wuta, injinan ruwa da kuma injinan sauƙaƙa ayyukan gona. Muna da Max Machine samfura daban-daban manya da ƙanana. Muna da PowerPoint, Saga Power nau'ika iri-iri, Annuda Half Engine da Annuda GS, Power Tiller nau'i daban-daban, Water Pump, 2 inches, 3 inches, Robin Water Pump, 2 inches, 3 inches, Yamaha Water Pump, Knapsack Sprayer, da planta iri daban-daban. Muna da injinan Elephant da dangoginsu akwai Titex, Energy, Corolla, Sumek da dai sauransu. ADY Multi-Trade Enterprises muna da sauƙin mu'amala kuma kwastomomi ba su yi mana nisa. Za mu yi mu'amala da ku a duk inda kuke a faɗin ƙasa da kuma duniya baki ɗaya. ADY Multi-Trade Enterprises yana nan a namba A4 Abdullahi Memorial House da ke Court Road, kasuwar 'yan kura a sabon garin jihar Kano tarayyar Najeriya. Za ku iya tuntuɓar lambar waya kamar haka: 070-17-17-44-20 ko kuma 070-41-19-9949. ADY Multi-Trade Enterprises muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko supply. Sai kun zo. Malam Abu. Na Malam Maro. Ya kai da ka fito aiki ka zo ka zauna kai namijin tagumi kamar biri na kyanda. Ba zo da na fita tagumi ba Malam Baro. Me yake faruwa? Ka duba gonar nan tawa, ka duba tarin ciyawan da ke cikin ta. Ba kwana uku na wuce kana feshi a nan ba? To wallahi Malam Baro, na yi iya da zan yi. To wani irin magani kake amfani da shi? Ka gan shi ba, ji, kalli. Na fesa wallahi ba biyan bukata. Na rasa yanda zan yi. To wannan na 'yan kamanin mu ne tsani. Ko? Ƙwarai kuwa. Kaga wannan king set? Na'am. To shine maganin matsalaka. Zai ƙone ma ciyawa, zai kawo ma da ƙwari, za ka ga shuka ka lub inda ka san a cana. To mu gan shi. To alhamdulillah. Ta ce na samu maganin matsala ta. Ka samu. Yanzu sai shanu kenan. Wacce saniya? Me kai ka zancen saniya? To. Ai tsakaninka da saniya sai dai a girbe ma ita ka ci. To. Amma ba maganar noma ba. To ya abin yi. Kamfanin UIG sun tanadi kayan noma. Saniya huta, ƙato ya haƙuri.
idan ka hau kan inji sai dai kawai ka rinka gyangyaɗi zu kana tafiya komai yana kankama. To ai yanzu malam Barau abin da ya fi sauki mu je kawai kafa da kafa a kai ni wannan kamfanin. Bari in ɗan yi ma feshin ragowar magani na tuku. To shi kenan. Malam Habu, ka ga ciyawa? Wallahi nan gaba in ta hango ka sai ta kama iyo. Allah zai zama. To ai ka rabu da matsalar ta. To alhamdulillah. Ka gani? Manaja! Manaja! Sabon kwastoma na kawo muku. Muna muku maraba da zuwa UIG Agrochemical and Elite Products Limited. Kamfanin cin mutuncin ciyawa da ƙwarin gona kenan. To alhamdulillah. Shi ne wanda zan fara amfani da shi yanzu. To ku shiga daga ciki. Alhamdulillah. Yau dai na samu maganin matsalata. Kamar yadda Malam Barau ya shaida mu, an fesa kuma gashi ciyawa ta ƙone. Kai, godiya ga Kinsat. Ai daga nan ma kamfanin zan nufa kai tsaye. Tabbas babu shakka kamfanin na UIG ya kawo muku manya-manya da ƙanana injinan huda, power tiller wato saniya huta. Haka zalika muna da injinan casar shinkafa da niƙas, injinan shuka wato planter. Kamfanin na UIG yana nan a lamba 15 Kankare Daula da Jami'ar Bayero kan titin zuwa Gwarzo a jihar Kano tarayyar Najeriya. Muna maraba da mai siyan ɗaiɗai ko kuma sari. UIG Agrochemicals and Elite Product Limited na Alhaji Ubala Ismail Gaya. Muna nan a gida mai lamba 15 Kankare kan titin zuwa Gwarzo daura da Jami'ar Bayero a jihar Kano Daban tarayyar Najeriya. Haka zalika akwai ofishin mu a gida mai lamba 8 Unity Road duka daya a cikin garin Kano Dabo. Ga masu buƙatar kayayyakin mu a sauran jihohi ko ƙasashen da ke makwabtaka da mu sai ku tuntube mu a lambar waya kamar haka 0800 33 12 0075 ko kuma 08096201749 ko 08139039966. UIG Agrochemicals and Elite Product Limited muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko kuma sari sai kun zo. You gain. Kana nufin Yunusa Gaya Investment? Tabbas Yunusa Gaya Investment nake nufi. To madalla, ba mu sha. Domin wanda bai sani ba ya sani, wanda ya sani kuma ya ƙara sani. Yunusa Gaya Investment gawurtaccen kamfani ne da ya shahara kuma ya sani musamman ga manoma masu neman arziki daga shuka. Kamfanin tabbas ya ƙware wajen kawo muku manya da ƙananan injina, kama daga injinan ayyukan noma tushen arziki, injinan samar da wutar lantarki wato janareta, injinan hauro da ruwa da kuma na ban ruwa. A Yunusa Gaya Investment muna da injina manya da matsakaita da kuma ƙanana samfura daban-daban masu ƙarko, juriya, aminci wanda zai zamo riba ga masayi. Muna da power generator da power infinite series da dangoginsu. Akwai Honda generator, Honda power tiller, muna da AMM gasoline generator da power AVR, muna da Yamaha generator da kuma Yamaha motorcycle. Bugu da ƙari za ku samu sprayer da planter iri daban-daban masu ƙarko, inganci kuma a farashi mai sauƙi. Ku dai kawai ku ziyarci ofishin Yugen wato Yunusa Gaya Investment da ke lamba 2 IB House, Zaria Road, Gyaɗe-Gyaɗe a birnin jihar Kano da ke arewacin tarayyar Najeriya. Ko kuma ku tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka 08062293755 ko kuma 08059242170 ko kuma adireshinmu na yanar gizo Yunusa Muhammad ko 77@gmail.com. A Yunusa Gaya Investment farin cikin ku shine namu.